Sana'ar ɗinki na ɗaya daga cikin sana'o'in da hukumar NBTE ke ba kulawa. Ɗinki sana'ar fasaha ce wadda ta daɗe a cikin ƙasar Najeriya tun zamanin zamunna. Sai dai zamani wanda ake ma laƙabi da abokin tafiyar kowa ya kawo sauye-sauye da dama a cikin abin da ya shafi ɗinki da kwalliyar kayan maza da mata. Kwaɗo da linzami na ɗaya daga cikin sana'ar Hausawa wadda ta samo asali tun lokacin da ɗan adam ya fara saka kaya. Ɗinki da kwalliyar kaya na ɗaya daga cikin manhajar karatu a makarantun kimiyya da fasaha mai taken Fashion Design and Clothing Technology. Ɗalibai na karantar Fashion and Design a makarantun kimiyya da fasaha, kuma da yawa sun zama shahararru kuma ƙwararrun maɗinka a faɗin duniya. Haka zalika, masu ayyukan saƙa da kwaɗo da linzami su ma suna caɓawa a tasu sana'ar, domin maɗinkan kan amshi daga Naira 2,500 har zuwa 60,000 duk kaya ɗaya. Mafi akasarin masu ɗinkin hannu masu ɗinkin kayan alfarma ne. A ci gaba da suka samu kuwa akwai fitar da kayan da suke ɗinkawa cikin garuruwan Najeriya da ma ƙetare. Sa'annan akwai maɗinkan hannu daga Najeriya waɗanda suka fantsama cikin lungu da saƙo na duniya kuma suke cin gashin kansu da sana'ar ɗinki. Cikin irin kayan da masu ɗinkin hannu ke yi akwai kaftani, kubta, zabuni, kububuwa, mandela, aska tara da sauransu. Haka zalika maɗinka hannu su ne suke saƙa huluna domin ado da kwalliya. Amma da so samu ne da maɗinkan hannu sun yi amfani da damar da hukumar NBTE ta samar na karatun bai ɗaya na fasaha, wato National Skill Qualification Framework (NSQF) a taƙaice, domin ɗaukaka daraja da kimar sana'arsa a ko'ina a faɗin duniya wajen mallakar shaidar ƙwarewa ta NSQF da kimarta take daidai da shahadar ɗalibin da ya koyi karatu a aji. Hukumar NBTE dai na tunƙaho da duk wata sana'a ta fasaha da ƙirƙira wadda ke hana zaman kashe wando. Shi ya sa takenta ke nufin iyawa shine abin tunƙaho, ba mallakar shaidar karatu ba. Zamani dai abokin tafiyar kowa ne, kuma baya jira ko ɓata lokaci, don haka maɗinka kan iya samun ƙwarewa a fannin karatun NSQF domin ingantawa da ɗaukaka darajar sana'arsu daidai da masu karatun difloma da babbar difloma a makarantun fasaha da kimiyya.